Masu sauraron mu, kun taba jin akuya ta haifi dan mutum? Ku biyo mu ku ji labarin yadda akuyar Barau ta haifi jaririn mutum, wanda daga ƙarshe sai da aka gano uban wannan yaro da akuya ta haifa. Inna Hauwa ita ce ungozoma da ta karɓi haihuwar fiye da rabin jariran da ke garin Tsaure. Duk mace da ta tashi haihuwa ita ake kira. Ranar Malam Barau ya zo da gudu ya ce Inna Hauwa ana buƙatar ki taimako yanzu sosai. Inna Hauwa ta ja tunga ta tsaya ta ce Barau me kake nufi? Ai matarka ba ta da ciki. Barau ya ce ba matata nake nufi ba, akuya ta Kande nake nufi. Inna Hauwa ta daka tsalle ta yi gefe ta ce Kande kuma? Barau ya ce akuya ta Kande ne za ta haihu yau. Ita dai Kande akuyar Malam Barau ne da yake kaunar ta fiye da komai. Tunda ya siyo ta ya sa mata suna Kande kuma yana kula da ita kamar yaro. Yana saka mata rigar sanyi kuma musamman yake zuwa yana gyara mata ɗaki. Gaba ɗaya ƙauyen Tsaure an san irin ƙaunar da Barau yake ma akuyarsa Kande. Ko me yasa? Barau dai na cewa tunda ya kawo wannan akuya rayuwarsa ta fara canjawa. Akuyar tana da albarka. Inna Hauwa na isowa karɓar haihuwar akuyar sai ta ga ashe ma sun yi jinkiri har ta haihu. Amma maimakon ta ga katon ɗan akuya sai ta hango abin da ya girgiza ta. Ta ce subhanallah wannan menene? Waye aikata mata haka? Malam Barau ya zube a ƙasa yana girgiza kansa bai da wata amsa. Mutane suka fara taruwa a kofar gidan. Sai ga matan Malam Barau Binta ta fito tana ganin dan mutum a hannun ungozoma maimakon dan akuya. Sai ta ce Inna Hauwa me ke hannunki? Inna Hauwa ta fusata za ta ji da al'ajabi ne koko da tambaya. Ta ce ma Binta ai kallo ɗaya ya isa ki gane dan mutum ne akuyar mijinki ta haifa. Ga yaron lafiyayye kuma yana da kuzari. Ku tashi ku kula da shi kafin ciwo ya kama shi. Binta bata razana da ganin yaron ba sai ma murna da ta yi ta ɗauki yaron hannu bibbiyu. Ta ce zan raini wannan yaron. Dama tun da muka yi aure ba mu haihu ba amma yanzu mun samu yaro. Malam Barau na gefe ya hango Binta rike da jariri ya tambayi ungozoma. Me ya faru da Kande? Inna ta ce Kande tana lafiya amma abubuwa sun ɓaci fiye da yadda zaka iya gyarawa. Barau ya yi shiru ya ce ki gaya min gaskiya Inna daga ina wannan yaro ya fito. Da kallon zargi da tuhumar Barau ta ce daga cikin akuyar da kake kula da ita ya fito mana. Barau ya ce Allah ya tsare Inna kada ki yi wasa da hankalina. Wani irin yaro daga akuya kuma? Barau da ya ruga da gudu Inna Hauwa ta bisa. Binta ta nannaɗa yaron ta kwantar da shi a gefe. Tana umartar wata matar ƙauyen ta kawo fida da madara a basa. An shayar da yaron madara ya kwanta lafiya, amma lafiyar gidan na shirin tarwatsewa. Malam Barau ya zauna ya rike kansa da hannu biyu yana kuka. Cikin fushi ya ce Inna me ke faruwa da zamanin nan? Duk matan duniya a rasa wanda za a bi sai akuya ta Kande? Inna fa an ƙure ta, don ga baki ɗaya Barau take zargi. Ta ce ban gane ba. Amma ai kai kake kula da wannan akuya fiye da mace. Binta matar Barau ta yi karab ta ce Inna na fi shekara 10 da aure bai taba kai ni asibiti ba balle a duba ni. Akuyarsa ita ce mai komai sai dai ya zauna da ita ya gyara mata ɗaki yana mata wasa. Binta ta ce ni zan raini wannan yaron ko menene asalinsa. Ya riga ya zo gare mu. Idan har ba zan iya haihuwa ba to wannan dama ce a gare ni. Malam Barau bai sake magana ba ya tashi shiru ya bar ɗakin. Inna ta ce Binta me kike nufi da wannan maganar? Sai ta sunkuyar da kai cikin rauni ta ce Inna Hauwa na roki Allah ya bani yaro yanzu na samu. Duk ta inda yaron ya fito bana son sani. Zan raine shi kamar ɗan da na haifa. Washe gari Barau ya zo da labari mara daɗi akuyarsa ta mutu sai ya fashe da kuka. Shi kwata-kwata ba mutuwar akuyar ne ya sa kuka ba. Abun kunyar da akuyar ta mutu ta bar mai yake makuka. Barau ya shiga tsaka mai wuya. Ya ce idan labari ya bazu a gari yaya zai yi. Ita dai Inna ko a jikinta ta ce yaro ai ba shi ya aikata laifi ba. Matarka kuma ai za ta rene shi. Surutan mutane kuma ai lokaci zai wuce. Kun daɗe da aure amma ba ku samu haihuwa ba. Wataƙila wannan hanyar ce da Allah ya zaɓa mu. Barau dai ya ce shi ba zai zauna shiru ba sai ya binciko gaskiyar wanda ya aikata ma akuyarsa wannan ɗanyen aikin. Malam Barau ya shiga tambayar mutanen gari ko wani ya shiga gidansa ko wani ya kusanci Kande. Kowa ya tambaya da amsar da yake badawa. Inna dai tun da ta tafi gida take ta nazari ta ce Binta dai ba ta da juna biyu balle ta haihu. To daga ina yaro ya fito? Sai ta tuna kwana 4 da ta wuce. Ta je wani gida karban haihuwa sai wata mata ta zo da gudu ta ce Inna dan Allah ki zo ki dubi yar Rehani tana zazzabi mai tsanani. Inna na shiga gidan sai ga yarinyar nan Laraba. Yarinyar da tafi kowa kyau a ƙauyen Tsaure tana rawar zazzabi.
Inna ta kalli fuskar ta fahimci akwai wani sirri, sai ta ce kowa ya fita. Inna ta zauna kusa da ita ta ce, ke Laraba me ya faru? Laraba ta ce, Inna ki taimake ni kawai, ki ce musu ina fama da zazzabi ne mai tsanani. Inna ta duba jikinta sai ta gane cewa Laraba ta haihu amma bata ga jaririn ba. Inna ta ce, ina jaririn? Cikin hawaye Laraba ta ce, na ba ƙawata Binta matar Barau. Ita ta ce za ta rene shi. Inna ta ƙara jefo mata wata tambayar ta ce, to wane ne uban yaron? Laraba ta sunkuyar da kai. Laraba ta ce wani ɗan bautan ƙasa ne da ya yi koyarwa, ya bar garin tun watanni 10 da suka wuce. Kuma bata san inda za ta sake ganin sa ba. Inna ta sake jefo mata wata tambayar ta ce, to yaushe kika haihu? Laraba ta ce ta tafi gidan kawunta ne. A can ta ɓoye sai Binta ta ce su dawo za su bullo da cewar akuyar Barau ce ta haife shi. Inna ta fashe da kuka, ba don saboda tsoro ba, sai don ƙaunar da ƙawayen suka nuna ma juna. Su biyan sun ceto juna daga asara da kunyan mutanen gari. Inna dai da ƙyar ta iya daurewa ta ja bakinta ta zuge, amma tana tunanin idan ba don ƙaramar zuciyar yaron nan ba da sai ta gaya wa duniya. Amma saboda jaririn ba shi da laifi, ita ma haka nan ta haƙura ta ɓoye gaskiyar. Inna ta fito ta ce Laraba tana zazzaɓi ne kawai, ku bar ta huta. Bayan Inna ta gama wannan nazarin ba ta dire ko ina ba sai gidan Malam Barau. Ta kira Malam Barau ɗaki ta zaunar da shi ta ce, ko da ba kai bane uban wannan yaro, yanzu ya zama naka. Ku yi haƙuri ku rene shi kamar naku, ku bar komai ga Allah. Wataƙila wannan jarabawa ce daga Allah. Idan ka ɗauki wannan yaro hannu bibbiyu za ku ga albarka. Kuma da gaske tun da aka kawo wannan yaro komai ya sauya a gidan Malam Barau. Komai ya fara sauyawa, ya samu kuɗi, ya samu albarka. Binta ta fara zama cikin farin ciki ta kuma zama cikakkiyar uwa. Komai ya koma daidai, babu wanda ya san gaskiyar abin da ya faru. Daga Inna, Laraba, Binta sai kuma mahaliccin jariri. Masu sauraron mu wannan za mu iya kiran shi da makirci ko kuwa almara. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan idan wannan shine karanku na farko zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora.